sai miskinai su samu abinci, 4 da wannan ko kuma 1 da wannan. Allah ya karɓa muna, Allah ya sa mu yi saboda shi. Ana ba da ita ne kafin a je sallah. Yanzu da ake COVID-19 yanzu mutane suka fi tsananin bukata. Zaka kana iya wa kila ma in gidanka buhu ne za a saye, an auna kowa ya kama buhu sai a sai buhu ɗaya a ɗauke shi da yake aje a kai ma bayan Allah masu bukata. Kamar yadda Allah ya ce qad aflaha man tazakka wa zakara rasma rabbih fa salla. Kawai daga miskinai sai fakirai su kawai ake ɗaukar wannan zakka a baya, wato su ne mabukata, wanda baya da shi gaba ɗaya da wanda yake da shi, abin da yake da shi baya isa shi. Me ake fitarwa? Kamar yadda muka faɗi, ana fitar da abincin da aka shekaro ana ci. Ana ba da wannan zakkan ne tana magani guda biyu, kamar yadda hadisi ya inganta cikin sunan Abi Dawuda. Na farko, tuhuratan lisa'ib, tana tsarkake mai azumi daga yasassan magana da ƙananan zunubai da yayi. Na biyu kuma qu'umatan lil masakin, abinci ne ga miskin. Haka sai a cika wannan da hannu so 4 na shinkafa ko dabino ko inabi ko zabibi ko wani abinci da yake da saukin ci, irin wanda ake ci ran sallah. Za a iya bayarwa da gero, wanda baya da komi sai gero zai iya bayarwa da gero, to amma ya san makasudin yin ta domin a samu abincin sallah, kuma ba a cika yin abincin sallah da gero ba. Wani irin mutum ke bayarwa? Wanda ke da wani nau'in dukiya, wanda yake da abin da zai ci, abin da ya rage shine nisabinta. Wata in gidanka akwai abin da za a ci, sai miskinai su samu abinci, 4 da wannan ko kuma 1 da wannan. Allah ya karɓa muna, Allah ya sa mu yi saboda shi. Ana ba da ita ne kafin a je sallah. Yanzu da ake COVID-19 yanzu mutane suka fi tsananin bukata. Zaka kana iya wa kila ma in gidanka buhu ne za a saye, an auna kowa ya kama buhu sai a sai buhu ɗaya a ɗauke shi da yake aje a kai ma bayan Allah masu bukata. Kamar yadda Allah ya ce qad aflaha man tazakka wa zakara rasma rabbih fa salla.